Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuma yana musulmai. Barkamu da shigowa cikin wannan channel mai albarka mai suna AREWA Crypto TV. Kamar yadda kuka gani a title din bidiyon, insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka ka gano dukkan lambobin da budurwarka take kira a wayanta, ko matarka ko wani dan uwanka ko ma waye kai, hatta kanka ma kai in kana so ka ga dukkan lambobin da ka taba kira daga shekara 1 da ta wuce abin da yayi ƙasa ko 'yan watanni. Wani application din zai taimaka ma sosai domin ka gano wannan abubuwa. Muna ƙara roƙonka da Allah idan baka yi mana subscribe ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kai tsaye mu je cikin bidiyon yanzu. Kamar yadda kuka gani gashi mun shigo cikin bidiyon namu kamar haka. Insha Allah a cikin wannan bidiyon kamar yadda kuka gani a title din wannan darasi da muke dauke da shi a yau, shine yadda zamu nuna maka ka gano duk wasu lambobi da wani budurwarka take kira a wayanta. Wannan ita ce hanya mafi sauki, ba sai ka sha wahala ba kana bincike ko da ta goge number. To wannan shine da kuma gaba ɗaya kiran da ta taɓa yi duk zaka iya bincike a kanka sosai. Wannan application yana da matuƙar amfani sosai, kanka ma zai taimaka ma. Kai wannan application din gaskiya yana da matuƙar amfani sosai. Kai tsaye ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin ka kalli yadda ake amfani da wannan application nan. Muna ƙara roƙonka da Allah idan yau ne farkon shigo ka wannan channel namu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yadda da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Sannan kuma dan Allah muna roƙonka da Allah za ka ga wata alamar liking daga gefe, ka danna ma bidiyon nan namu alamar liking, saboda hakan shine zai bamu ƙwarin gwiwa mu riƙa kawo muku wasu abubuwa sosai. Kamar yadda kuka gani wannan application din mai suna, gashi nan kuna gani sunan application din, zan nuna maka gashi nan za ka ga E2, ga nan na zagaye shi daga nan ƙasa, E2 PDF. Yanzu zan nuna maka yadda za ka ɗauko wannan application din a Play Store. Yanzu kai tsaye za ka je ka nemi Play Store din, wai kan diga Play Store din nan zan shiga. Zan ajiye maka ma link din wannan application a description, ba sai ka sha wani wahala ba. E2 P search wani shiga search yawa E2, kamar ko yadda kuka gani ga nan ma nuno shi, ba sai na wani wannan ba. Ga nan E2 PDF backup contact, ka gani true caller. To yanzu za ka shiga ciki. Kamar yadda kuka gani wannan application din shine za ka zo kai downloading. Wannan application din shine za ku zo ku yi downloading. Ga icon din hoton application din nan, wanda kada ka je ka ɗauko application din da ba shi ba. Ni saboda na riga na ɗauke shi, so bai buƙata a ce in ƙara installing. Kawai zan yi open ne. Yanzu zan je zan yi open. Zan yi open din shi. Idan na tashi zan ajiye muku link din wannan application a description. Wasu da yawa suna cewa ba san me description ba. Yanzu kafin mu je kai tsaye cikin bidiyon, bari in je in fara nuna maka yadda za ka ga description na bidiyo. Yadda za ka san description in aka ce abu na ƙasan description. Ka shiga kamar yanzu in ka shiga kamar YouTube ɗinka kamar haka. Da aka ce ma abu na ƙasan description, saboda da yawa mutane in muka ce abu na ƙasan description ba san me ba, sai dai su haƙura da bidiyon. Kuma wani zubin za ka ga ba mu ajiye wannan nan. Kuma duk lambobin mu da wani sauran abubuwa da groups namu duk suna ƙasan description ɗin. So ya kamata a ce mutum ya natsu ya san me description. A ɗan search ne da yake na ga wajen ba network ne sosai. So bari in kashe data na in sake kunnawa. Haka maga nan zai kun. Yauwa kamar yadda kuka gani gashi nan yayi ma yanzu. Yanzu idan aka ce ma abu yana ƙasan description misali, kamar yanzu ni zan shiga cikin videos ina ne, zai ma example a ciki. Sai kun ɗan yi haƙuri wallahi wajen ne ina ga ba network ne sosai, shi yasa yake ɗan wannan. Yauwa kamar yadda kuka gani ga nan na shigo cikin videos ina. Yanzu idan na ce ma abu na ƙasan description, kai tsaye in ka shiga cikin bidiyon haka, da ya fara buɗewa kamar ka shigo za ka kalli bidiyo misali. Wajen da nake ne ba kamar yadda kuka gani ga nan yanzu ya gama search. Yanzu kamar ka shigo cikin bidiyo kana kallo kamar haka, sai aka ce ma abu na ƙasan description. Me ya kamata ka yi? Za ka zo ga nan kamar yadda kuka gani, za ka buga wani alama nan ɗan kamar ɗan arrow yayi ƙasa. Daidai sai ta rubutun title ɗin bidiyon nan za ka danna. Ga nan daga nan wajen za ka gani. Za ka gani ga nan na nuna mai alamai. To sai ka zo sai ka taɓa ta.
To kana taɓawa za ka ga duk abin da aka ce ma yana a ƙasan description. Yanzu kamar yadda kuka gani ga link ɗin application yana a ƙasan description. Ga link ɗin WhatsApp ɗin a ƙasan description. Ga link ɗin WhatsApp group namu a ƙasan description. Ga link ɗin Telegram channel namu a ƙasan description. Ga link ɗin kuma da za ka yi mana magana direct, ka yi mana magana ta WhatsApp kawai ba su tare da wani abu. To in aka ce ma abin a ƙasan description kawai su haka za ka yi. In kana so ka yi counseling kuma za ka ƙara shiga da ka taɓa kawai zai yi abin ba mai wahala ba ne. Yanzu za mu koma cikin Play Store kuma mu yi aiki da application ɗin. Muna ƙara roƙonka dai Allah in baka danna mana alamar subscribe ba, ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa idan mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Yanzu tun da mun riga mun yi bayani can baya da za ka yi wannan ɗin shi zan ma ajiye muku link ɗin a ƙasan description. Kamar yadda kuka gani na nuna muku yanzu sai ka danna open. Idan ka shigo cikin shi zai nuna ma haka. Sai ka zo ka shiga click to continue ga nan daga na ƙasan nan PDF back off. Za ka yi clicking, ka yi continue. Application ɗin yana da matuƙar amfani ba ma wani message na wayanta ba. Ka gane? Ko da ace irin ta kulle messages ɗin da ba ka gani. Ta cikin wannan app ɗin za ka iya ganin messages ɗin ta ba tare da ta cire ma wani security ba ka gani. Idan messages za ka diba ga nan za ka ga SMS shine farko. Amma mutum da zai kira muka zo za mu gani. Suna sa wani tallan banza ne a ciki. Yanzu za mu zo mu shiga wannan general call log ɗin nan. Shi ne muka zo gani yadda za ka yi ka gane duk wani kiran da budurwarka take yi ko matarka ta cikin wayanta. Yanzu za ka shiga. Amma ka tabbatar da cewa wannan app ɗin ka tura shi a cikin wayarta saboda kaɗan anshi wayarta kawai ɗan minti ɗaya biyu sai ka yi amfani da wannan app ɗin. Yanzu sai ka shiga general call log ɗin nan. To yanzu za ka yi selecting daga yaushe zuwa yaushe kake so ka ga kiran. Daga yaushe zuwa yaushe kake so ka ga kiran nata. Yanzu idan misali in kuka lura daga nan sama za ka gani daga yaushe zuwa yaushe kake so ka ga kiran. Yanzu abin da ake nufi nan, abin nufi shi ne za ka ga nan wajen 16 January 2021. Shin daga 16 January 2021 zuwa 16 January 2022 ka ga shekara ɗaya kenan? Ko kuma za ka canza daga jiya ne zuwa gobe kake so gani. To mu yanzu za mu yi amfani daga kiran da muka yi daga jiya zuwa yau misali yadda za ku fahimta sosai. Yanzu sai ka zo ka shiga nan na farkon. Sai ka canza kwanan wata ka maida 2022 tun da yau 16 ko sai mu maida shi 15. Kamar yadda kuka gani ga nan mu maida 15 sai mu danna done. To zai nuna mana duka kiran da muka yi daga jiya zuwa yau. To ita ma wayan taka za ka yi amfani da shi. To daga nan ƙasa kuma in ka lura missed call ɗin da aka yi mata kake so ka diba ko ga za ka gani only dialing calls. Wannan kiran da ta yi dialing ta yi da kanta kenan. Wannan shine na biyu kiran da ta yi dialing ta yi da kanta. Na uku kuma only receive call. Kiran da ta yi receiving. Wannan kuma only missed call. Shine only missed call ɗin da aka yi mata kenan. In ka lura da abin da kake so za ka yi. To daga nan sai ka zo ka sa saboda zai fidda ma shi a PDF. Zai tura ma shi cikin file manager na wayarka sai ka rubuta sunan da kake so. Kamar yanzu zan sa wannan ɗina kawai. Bayan sa email ɗina da na je na fara search kawai zan gan shi ba sai na sha wahalar neman PDF ɗin ba. Yanzu kawai sai mu zo mu yi ga nan za ka ga daga ƙasa export to PDF. Export to PDF. Sai ka danna. In ka danna zai yi copy ɗin duka kiran da zai kowane number ne kake so gani. Ko da ta riga ta goge ta a cikin wannan ɗinta call logs ɗinta duka za ka gan shi. Wannan application yana da matuƙar amfani. To yanzu ga shi ba ma sai ya nuna mana PDF ɗin ba. Yanzu kai tsaye ka ga kiran da muka yi daga jiya. Daga jiya zuwa yau. Daga jiya zuwa yau kiran da muka yi gaba ɗaya ya ɗaukan mana. To ka gan shi sai ka yi zooming duk ka diba ka gani ƙila akwai wata number da baka yarda da ita ba kake so ka diba ka ga shin tana waya da number ko. To wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai ga duk kula da irin ko yaran ku za ku iya kula da tarbiyyarsu ta sanadiyya ta kula da ta wannan application ɗin zai taimaka ma sosai da sosai. So sai ka iya screenshot ka tura. In kuma a PDF ɗin ma kake so ga nan za ka ga wajen sending misali daga can sama. In kana so ka tura shi ma ko ya tura maka a WhatsApp ɗinka misali. In ka taɓa sending. Ka gani ga nan PDF ɗin ga nan sunan wannan ɗin idan WhatsApp ne zan tura ga shi nan, in Telegram ne in ta Zenda zan tura shi duk ga sunan PDF ɗin nan dai kawai.
shine to wannan application din yana da matuƙar amfani sosai da sosai. So mun gode da kasancewa da AREWA Crypto TV. Allah muna ƙaro in ka idan baka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar subscribe saboda ita ce za ta baka dama mun ɗora wani sabon bidiyo zo kai tsaye gare ka. Akwai bidiyo sosai da muke so mu kawo muku dangane da haka, dangane da kuma cryptocurrency duk wanda bai fara harkar cryptocurrency ba da ko abubuwan da suka shafi yadda zaka samu kuɗi online duka a wannan channel din. Mu dai abin da muke so ka shiga ka danna mana alamar subscribe din nan sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Mun gode so mu sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo.